babu waɗanda suka yada addinin musulunci a nahiyar Afirka kamar 'yan ɗariƙa. Duk masanin tarihin nahiyar Afirka ya san cewa sufaye 'yan ɗariƙa kusan su ne suka yi jigilar yada addinin musulunci a nahiyar Afirka baki ɗaya. Ga kaɗan daga cikin gudunmawar da manyan jagororin sufaye irin su Shehu Usman Dan Fodiyo, Shehu Umarul Fatahi da Shehu Ibrahim Inyas suka bada wajen yada addinin musulunci a nahiyar Afirka ta yamma. Bara mu fara da Shehu Usman Dan Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu. Sanannen lamari ne cewa Shehu Usman Dan Fodiyo sufi ne mai bin ɗariƙar Qadiriyya kuma shine mujaddadi a arewacin Najeriya, wanda ya raba mutane da maguzanci ya maida su kan tafarkin tauhidi da bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma shi ya assasa daular Usmaniya, daular musulunci wanda ke tafiya a tsarin shari'ar musulunci. Allah ya ji kansa ya ƙara mai yarda, amin summa amin. Sai Shehu Umarul Futi radiyallahu ta'ala anhu. Shi kuma Shehu Umarul Futi sufi ne mabiyin ɗariƙar Tijjaniya, shine wanda ya yi jihadi ya yaɗa addinin musulunci a kusan dukkan yankin ƙasashen Sahara. Shine wanda ya yi tunanin kafa daula ɗaya a ƙasashen Sahara domin haɗa al'ummar musulmi ƙarƙashin tuta ɗaya a tsakiyar lokacin da turawan mission na Faransa ke fafutukar mayar da yankin Kiristanci, wanda hakan ya sa ba su yi nasara ba. Turawan mulkin mallaka sun tabbatar da cewa ba don turawan Faransa sun shigo sun dakatar da jihadin Umarul Futi ba, da ya mayar da yankin kasashen Sahara kamar Nijar da Senegal da Mali da Gambia gaba ɗaya sun zama musulmai. Da ba a samu sauran Kirista ko mai bautar gumaka a ƙasashen ba. Allah ya ƙara masa yarda, ya ƙara haskaka makwancinsa, amin summa amin. Sai Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Ibrahim Inyas halifan Tijjaniya ne, shugaba kuma a ma'assasi na reshen a cikin Tijjaniya mai suna Faidatul Tijjaniyatul Ibrahima. Wannan reshe nasa ita ce reshe mafi girma da yawan al'umma a cikin rassa a mazhabobi ko a ƙungiyoyi a duniya. Shehu ya haɓɓaba harshen Larabci da karatun Alƙur'ani a Senegal a daidai lokacin da harshen Larabci da Alƙur'ani ya zamo barazana ga turawan mulkin mallaka na Faransa. Don haka ya gamu da ƙalubale iri-iri, amma daga ƙarshe Allah ya ba shi nasara. A ɓangaren yaɗa addinin musulunci kuwa, Shehu ya ba da gudunmawa wajen mayar da ƙasar Senegal ta zamo ƙasar da musulmai suka fi rinjaye. A ƙasar Ghana kuwa, Shehu ya musuluntar da aƙalla sama da mutane 8,000 tsakanin Kiristoci da masu bautar gumaka a yankin kudu maso gabashin Najeriya, yankunan Inyamurai. Shehu ya yi sanadiyar musuluntar da ɗaruruwan mutane. Dalili kuwa shine Shehu ya musuluntar da wani Inyamuri wanda bayan ya musulunta ya zaɓi suna Ibrahim. Ya zauna a Kaulaha na wasu shekaru yana karatu a wajen Shehu Ibrahim Inyas. Daga bisani Shehu ya ba shi izini da ya koma gida ya kira al'ummarsa Inyamurai zuwa ga addinin musulunci. Kamin ya bar duniya sai da ya mayar da al'ummar yankinsu na Akabo a ɗaya daga cikin jihohin Inyamurai al'ummar musulmi baki ɗaya. Wani abin da ya ja hankali wanda har sai da manyan jaridun Najeriya suka buga shi ne musuluntar sama da Inyamurai 600 da ya yi a rana ɗaya. Sai kuma jikansa Hassan Chizi radiyallahu ta'ala anhu ya musuluntar da dubbannin maguzawa a nahiyar Afirka. Yaɗa addinin nasa bai tsaya a yankin Afirka kaɗai ba. Imam ya samu nasarar musuluntar da dubbannin mutane a ƙasar Amurka da wasu ƙasashen Turai. Kamun ya bar duniya sai da ya assasa masallatai haɗe da cibiya da zawiya da makaranta a kowace jiha a cikin faɗin ƙasar Amurka. Sheikh Mahi Chizi shi ma ɗaya ne daga cikin jikokin Shehu Ibrahim Inyas. Ya ci gaba da yaɗa addinin musulunci a yankin Asiya, inda yake musuluntar da ɗaruruwan mutane a ƙasashen Indonesia, Singapore, Malaysia, Jamus da dai sauransu. Allah ya sanya ayyukansu na alkhairi a mizani, amin summa amin. Wannan labari mun same shi ne a shafin jaridar Rariya. Daga Rayyahi Sani Khalifa, muna roƙo idan wannan shine karanku na farko da ku danna subscribe
sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.